Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan kowane burji. Abin da ya fara daga burji na farko, kamar yadda muka faɗa a baya, duniya da baki ɗaya ya kumsa wato burjai 12, an raba shi da gida 12. Wannan shine himlu, a turanci ana ce masa iris, shine gidan farko. Gida na biyu shi na wato sauru, a turanci ana ce masa taros. Burji na uku shine jauza'a, a turanci ana ce masa gemini. Na hudu shine surton, a turanci ana ce masa kansa. Wannan shine burji na biyar, wato asadu kenan, a turance ana ce masa leo. Wannan shine burji na bakwai, na shidda, sumbula kenan, a turance ana ce masa virgo. Wannan shine na bakwai, a turance wato burji na bakwai, mizanu, a turance ana ce masa libra. Wannan shine burji na takwas, akrabu kenan, a turance ana ce masa scorpio. Ina fatan gane. Wannan shine burji na wato kausu, gidan tara kenan, kausu, a turance ana ce masa sagittarius. Wannan shine gida na goma, burji gidan goma kenan, shine jadiyu, a turance ana ce masa capricorn. Wannan shine gida na 11, wato dalu, a turance ana ce masa aquarius. Wannan shine gidan karshe, wato burjin 12, gidan 12 kenan, shine hutu, a turance ana ce masa pisces. Wannan su ne burjai guda 12. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau za mu dauka wannan burji na farko, wato gidan farko, wato himlu. Ta yaya za ka gane taurarinka? In dai kana amfani da wannan burjin himlu, shi na wato a ranar da aka haife ka, a burjin da shamsu ya sauka, burjin da shamsu ya sauka shine ainihin burjin da kake rayuwa a cikinsa. Misali, idan aka ce wai shamsu ya sauka a nan gurin, a wace ranar shamsu yake shiga nan gurin? Shamsu yana shiga wannan burjin abinda ya fara daga wato March, wato 21 ga watan March zuwa wato 19 ga watan April. Idan ya zamanto an haife ka tsakanin wannan lokacin da muka ambatan nan, abin da ya fara daga March, 21 ga watan March zuwa 19 a watan Afrilu, kana cikin wannan gidan burjin nan, wannan gidan burjin kake rayuwa. Ina fatan gane. Now, wannan burji na himlu shine gidan farko a cikin gidan burjai, kuma shi nari ne, shine burjin nari na farko a cikin burjai. Wannan burjin nari ne, shine nari na farko a daga cikin gidan burjai, wato kuma munkalabi ne, wato shine ginshike. Kaga muna da ginshike guda 4 ne, pillars. Me ginshike? Su ne filoli inda suka rike ainihin haiha, inda suka rike wannan zodiac sign. Wannan shine pillar na farko, wannan shine na biyu, na uku, na hudu. Waɗannan su ne ake ce masu munkalabi, wato waɗanda su ne ginshiki kamar pillar inda suka rike wannan gidan da baki ɗaya. Ina fata an gane. Wato za mu dan yi bayani wannan gidan burjin himlu, ya halayyarsa yake, wani iri ƙira Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Wannan himlu ya zamanto cewa yana da kuzari sosai, kuma yana da ƙarfi. Suna son aiki a koda yaushe, kuma suna so su gwada komai, domin duk abin da aka tambayi wannan burji yana so ya zamanto ya iya shi. Ina fatan gane. Kuma
suna son ilimi akan komi, duk abin da zaka tambaye shi akan ilimi yana so a ce wai ya sani, kuma ba su da natsuwa. Wannan burjin kenan. Akwai kaukabin da yake cikinsa, wato kaukabin da yake mulki a wannan gidan, ana shine ake ce masa Rabbul Bait. Kaukabin da yake cikin wannan gidan shine ake ce masa Rabbul Bait. Wannan Rabbul Bait a turance ana ce masa ruler, wato a turance shine ruler of the house, shine ruler na wannan gidan. Wannan taurarin shine Muriha. Wannan shine tambarin Muriha. Muriha a turance ana ce masa Mars, wato wannan shine yake bada umarni a wannan gidan. Muriha shine taurarin da yake bada umarni a wannan gidan. Ina fatan gane. Yanzu zamu dan yi bayani akan wannan Murihan, saboda yadda halayyar wannan Himlu yake, haka wannan halayyar wannan Muriha mai yake. Ina so kowa ya san da haka, yadda halayyar wato burji yake, taurarin da yake bada umarni a cikinsa, haka ma halayyarsa yake. Ina fatan gane. To menene Muriha? Menene wannan Muriha? Muriha wato ma'anarsa, gundari ma'anarsa shine kaukabi na yaki, shine taurari inda ya zamanto shine na yaki, ko abin da ya zamanto fushi ko wani fadace-fadace. Idan ka ga wani fada ya tashi a can, wannan taurari ne. Ina fatan gane. Ko gobara, kuma shine taurarin da yake bada umarni ga jini. Idan ka ga an tsaga wani abu jini ya fito, wannan taurarin ne. Saboda wannan taurarin shi ma idan zaka gan shi jajahu kamar da ka gan jini. Amma a cikin ilimin falaki, wato a cikin ilimin falaki, wannan Muriha shine yake sa, wato yake sa mutum karfin zuciya. Duk wanda ka ga yana da courage, yana da karfin zuciya, to yana da wannan taurarin a gidan burjin da yake sharafi. Ina fata an gane. Wato kuma wannan taurarin shi ne yake sa mutum, duk abin da kaga ana ce gasa, wato duk abin da ya zamanto kamar ana so a yi gasa abu, wannan taurarin shi ne. Kuma shi ne yake kawo fushi. Idan ka gance wannan yana da fushi da wuri, yana yin fushi da wuri, wannan taurari ne. Domin wannan gidan shi ma yana saurin fushi, kuma yana da saurin sauka. Ina fata an gane. Na'am. Kuma wannan taurarin shi ne, wato duk abin da ya shafi hatsarin mota, wannan hatsarin mota, wannan taurarin ne. Shi ne yake ba umarni da hatsarin mota. Shi ne yake ba umarni ga gobara. Idan an ji an ce wani gida ya fara ƙonewa, wannan ne. Ko aka ce wai mutum ya ƙone, wannan Muriha din shi ne yake jawo waɗannan abubuwa ne. Ina fata an fahimta. Na'am. Kuma dukkan wani abin da yake da hatsari, wannan Muriha ne. Duk wani abubuwan da aka ce zai iya jima mutum ciwo, abin da ya fara daga takobi, wuka, wato kusa, ina fatan gane, allura, duk waɗannan abubuwa na ƙarfe inda zai iya jima mutum rauni, wannan taurari shi ne yake bada umarni a gare shi. Ina fata an gane. Na'am. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanin Muriha. Ina fatan an fahimta. Na'am. Yanzu wannan gidan, wato wannan gidan burji na Himlu, kalma guda ɗaya da za iya ce masa kamar a ce ni ne, domin duk gurin da wannan burjin yake, yana so a ce shi ne a gaba, shi ne komai. Ina fatan gane. Wannan shi ne, wato kaɗan daga cikin halayya na wato burjin Himlu. Ina fatan an fahimta.